domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma ka danna nan maɓallin sanarwa. Mun gode. On the mixes and bash for cults. Da ke kaɗai na saba ga kin tafi, tunani nake yi yaushe za ki dawo. Da ke kaɗai saba ga kin tafi, tunani yake yi wai yaushe za ki dawo. Kin tafi kin bar ni masoyiya ya zan yi, da ke na saba ke za ki ban ruwan sanyi. Kaunar ki na raina an ce na barki ba zan yi, sarauniya Khadija mata da ke suke koyi, kyawun ɗabi'unki su ne suka jawo ni. Da ke kaɗai na saba gashi kin tafi, tunani nake yi yaushe za ki dawo. Da ke kaɗai saba gashi kin tafi, tunani yake yi wai yaushe za ki dawo. Wai kina ina ne, tunaninki yasa na rame, zancen wasu duk yawa ne, akan ki sai na zamtowa ne, ina fatan kun gane. Lalle haka ne gimbiyar ga taka ce, komai za su ce aka didi taka ce. Khadija yar kyakkyawa da kuwa farasan kowa, fine girl fresh girl aljibota. Khadija ya kamata ki fahimta, al'aif masoyin ki ne ki fahimta. Amshi ga makulli na mota, starboy na ce ku je ku huta, ku je ku huta. Starboy na ce ku je ku huta, ku je ku huta. Starboy na ce ku je ku huta. Da ke kaɗai na saba gashi kin tafi, tunani nake yi yaushe za ki dawo. Da ke kaɗai saba gashi kin tafi, tunani yake yi wai yaushe za ki dawo. Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba, duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma ka danna nan maɓallin sanarwa. Mun gode.